Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa tare da ku. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin sanar da ku bidiyonmu idan mun ɗora. Mun gode. Haka ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, sunana Ahmad Shanawa aka Baban Chakwai aka Mega Zuzu. Abubuwa da dama sun daɗe suna faruwa, ban taɓa fitowa na yi korafi a kai ba, amma yau ya zama dole ne na yi saboda kishin addinin musulunci da kishin hausawa da nake da shi. Akwai wata yarinya Jaruma Empire, something like that, ta taɓa fitowa shekarun baya ta ce duk wani musulmi ko kuma wani ɗan arewa ya unfollowing ɗinta, ba ta buƙatar kuwa Instagram pages ɗinta da sauransu. So yanzu kuma wani abu ya fito mata na ci gaba, ta tabbatar da cewa without you guys ba za ta iya making abin da take nema ba. So yanzu kuma ta zo tana ba ku hakuri, tana cewa ku yafe mata, ku following ɗinta, ku yi waye da sauransu. So ni ana wa tunanin duk wanda za ku iya yafe mata, amma duk wanda ya following ɗinta ko ya following programs ɗin da take yi, tabbas ya ci amanar addinin musulunci, ya kuma ci amanar hausawan arewa. So wannan kalubale ne gare mu zama masu kishin kanmu kafin wasu su yi kishin mu. Da Allah da Annabi Hausa musulmai na arewa, na ce ku yi unfollowing ina a 2018, ku yafe min. Na yanzu kwana 4 kenan ina faɗa na yi 1 million followers. So ina so mu ci gaba magana da akan polygamy, matan baba, yan uba da sauransu. I want us to continue talking about polygamy, stepmothers, stepbrothers, sisters and stuff like that. So yeah, and that affects the northern Muslims the most. So please, all northern Hausa Muslims, I said to unfollow me in 2018. Please forgive me. The Allah Muslimi Hausawa na Arewa da nace ku unfollow ina 2018 ku yayi. I don't want you to leave my page. Didn't I want you to leave my page? Wait, I know your voice. I want you to leave my page, Daddy. Did I not want you to leave my page? I'm coming. That's one. Wait. I want you to leave my page. Did I not want you to leave my page? These people, you will never see them say congratulations when something good happens to you. They will never clap when you are happy. They just want to see your downfall. Or once you sing Christian song, they will come. Once you show boobs, you show cleavage, they will come. You'll be wondering, so you're telling me all this while you've been following me, and you never ever said congratulations or good luck or I'm happy for you or not. You see this balcony? Go, let them see. Come, let them see it. You see this balcony?